أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا أفرج علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على رسولنا وحبيبنا محمد الذي جاء بالقرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان ثم أما بعد فسلام من الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته gashi musa yardar Allah da kuma ikon sa ya so ya yarda ya aminta ya saki hada mu a wannan masallaci mai tarin albarka wanda aka saba tunatar da mu dokokin da Allah ita na da a cikin littafin sa mai tsarki alqur'ani fata abinda ake karantar da mu yau da kullun Allah ya sa ya zama mai amfani a gare mu duniya da lahira yau ita ce ranar litinin biyu kenan ko ga watan Rajab hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana shekara 1442 wanda ya didi da 15 ga watan February miladi Annabi Isa alaihi salatu wassalam tana shekara 2021 idan mun manta ba ɗan uwa muna karatu ne a cikin suratu An-Nahl karatunmu da ya gabata jiya mun kwana a cikin shafi na 268 a kuma ƙarshen aya ta 8 faɗan sa madaukakin sarki wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamun wanda ayyu wasa ƙarfi iko Allah ta'ala zamu tashi kan doran aya ta 9 وعلى الله قصد السبيل ومنها جائر ولو شاء لهداكم اجمعين ان شاء الله ارحمنا لك يا جماعه ما شاء الله اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم انام suratu An-Nahl jiya mun jiye da ta kasa mana dabbobi zuwa kaso biyu a kaso na farko sune al-an'am wadanda aka halitta su dan a ci wasu kuma a hau a amfana da nono a amfana da gashin a amfana da kuma ƴaƴan da suka haifa sannan su kankan kansu akai kasuwa a siyar kuma su kansu al'an'am din
sun kasu kaso biyu, akwai hamula, akwai kuma farsha, ma'ana akwai waɗanda suka daga dangangan, akwai kuma wanda suke kusa da ƙasa. Allah ya gwada mana ana ado da kwalliya da su, kuma ciki ake ci. Sai zo ya karanta mana wani ɓarayi da sashi cewa akwai ɓangare na dawaki da alfadarai da jakuna, waɗannan duka dabbobi ne waɗanda ɗan adam ke ta'ammuli da su, amma ba a yarje masa ya yi amfani da wani abu na jikinsu da niyyar ci ba. Ba za ka sha nonon ba, ba za ka ci naman ba, ballantana ka sha fitsarin. Ka gane a yi? Mun kula, ka dai hau ka yi ado, ka hau ka yi kwalliya, ka kama ka kai kasuwa ka siyar, amma ka yanka ka ci, to akwai damuwa, in ji Allahu. Amma ku ne don ku hau kuma ku yi kwalliya, Allah yana halitta abinda ma ba ku sani ba, kamar irin motoci da ake hawa a yau, da jiragen sama da ake hawa a yau, da sauran ababen hawa da ake hawa. Kila wani mai magana zai iya magana cewa to kenan idan zaka iya kama dokinka ko alfadarinka ko jakinka ka kai kasuwa ka siyar ka zo ka ci kuɗi, kenan ka iya ɗaukar kare, ka gane ai? Ko alade ka je ka kai kasuwa ka siyar shi ma ka zo ka ci kuɗin? Sai in ce a'a, ba haka nake nufi ba, hanyar da bambanci. Lokacin da ka ɗauki jakinka ko alfadarinka ko dokinka ka kai kasuwa, ba kai kai bane da niyyar me, a yanka a ci. Amma duk lokacin da ka ɗauki kare ka kai bariki, ka kai da niyyar a yi me, a yanka a ci. Ka gane? Amma kana kiwon karnukan ka, wani ya zo ya ce yana buƙatar karen da zai masa gadi, he ku yi tsada 250,000 ko dubu kaza, har miliyan ɗaya na sayan kare a siya. Amma idan ka tabbatar mutum ci zai yi, kuma ka siyar masa, ka zo ka ci kuɗin, to ka ci kare. Ya kamata ka gane wannan. Ka san ci zai yi, ka ɗauka ka kai bariki, ka san ci za a yi. Ka yi da kwan jaki ka kai Enugu, ka san ci za a yi, to kama ka ci jaki. Illa iyaka, Allah ka iya mana da iyawarka. Wa yakhluqu ma la ta'lamun, Allah yana halitta abinda ma ba ku san shi ba, in ji Allah. Sai yake ga maka wa ala Allah qasdu sabil, dukkanin wata hanya da zaka hau dodar ta kai ka har aljanna, wannan ta Allah ce. Duk hanya da zaka bi ka al'umma su ce Allah san barka, wannan hanya ce ta Allah. Duk hanya da zaka hau ka ji an ce tur Allah wadai asha, to wannan ba hanyar Allah bace. Allah baya taba umarta ku da ku aikata aikin asha, a'a, yana umarta ku ne ku aikata abin da yake daidai. Wa minha, daga cikin hanyoyi da ka gani ja'irun, akwai fandarariyar hanya, akwai wanda ke fandarewa daga hanya ɗin, akwai wanda ke sakin layi. To duk wanda kaga ya karkata ya sauka daga tsarin da Allah subhanahu wataala ya tsara masa, to Allah ne bai so ya shiritar da shi ba. Walau sha'a, da Allah ya so, lahadakum ajma'in, da ya saita tunaninku ya shirya ku ko duka, to Allah ne bai so, shi yasa ya shiritar da wasu kuma suka ɓata. Kaga shike daidai da wannan ayar da ke cewa walau sha Allahu lahadan nasa, menene lahadan nasa jami'a? Da Allah ya so da ya saita tunanin mutane duka, da ya shiryatar da su duka, to amma bai so hakan ba, shi yasa sai Allah ya bar mutane akan abin da yake daidai, wasu kuma akan abin da yake ba daidai ba. Wata ayar ta ce walau sha Allahu la jama'ahum 'alal huda, da Allah ya so da ya saita tunanin mutane akan shiriya, to amma bai so kowa ya shirye bane, ya so wasu za su shiryu, wasu kuma za su zama a cikin bata. Allah tabbatar da mu cikin shiryayyu. Allah ta'ala ya ce huwal ladhi anzala minas samaa'i ma'a, har wayo kana so ka gane Allahu wane ne shi? To shi ne wanda ya saukar da ruwa daga sama. Dukkanin wanda kake ganin girmansa ko kimarsa ko matsayinsa bai iya saukar da ruwa daga sama ba. Duk kuwa wanda bai iya saukar da ruwa daga sama ba, to bai cancanci a bautata masa ba, kowaye. Kaji abin. Lakum minhu sharab,
daga wancan alma'u din da Allah ya saukar daga nan kuke sha wa minhu shajar kuma daga cikin wannan ruwan ne itatuwa suke kurba su rayu wanda fihi tusimuna a cikin waɗannan shajar din kuke kiwon dabbobin ku har kowa ku kiwata kawunan ku da kanku wannan hikima ce ta Allah yumbitu lakum bihi azzar'a da wannan ruwan dai Allah yake tsirar muku da tsirrai abinci wazaituna ga itatuwan zaitun wan nakhil da itatuwan dabinai wal a'nab da itatuwan inabi wa min kulli thamarat Allah sai da ma dukkanin nau'ukan kayan marmari irin su gwanda irin su ayaba irin su kankana irin su pineapple irin su wanda iyaka iya sani wani abu baka san da shi ba kuma na daga cikin kayan marmari wannan duka na daga arzikin Allah kuma daga ruwa ɗaya ne inna fi zalika la aya lalle a cikin lamarin hore muku ruwa wanda ta hanyar ruwan dabbobin ku suka ci suka rayu har kuke ci daga cikin dabbobin wanda ta hanyar ruwan ne aka fitar muku da tsirran abinda za ku samu abinci da abin sha Allah ce akwai ababan kula ne qaumin ya tafakkarun amma ga mutanen da suke tintintini Allah tabbatar da mu cikin su Allah ta'ala ce wasakhkhara lakumul layl lalle shi Allah shine wanda ya hore muku al-laila dare ga mu a cikin sa Allah ka fidda mu lafiya dukkanin hadar dake cikin wanga dare da muka shigo Allah ta'ala ka kare mu daga sharrin sa wannan har Allah shine wanda ya hore muku wuni gashi mun baro baya ba dadewa awa 5 da ta wuce ne cikin wuni muke washamsa ga kaskon rana mai haska duniya kuma ya dumama duniya wal qamar ga kuma gundarin wata wanda ke haskaka duniya ya sanyaye duniya idan ka kula rana ba aiki da yake ba bayan hasken ma tana ne tana dumama abinda kai kanka idan ma ba zafin rana ba za ka yi tasirin tu irin yadda ya kamata ba shuka wannan taka da ka shuka idan ba zafin rana ba ta ka tasiri irin yadda kake sa rai amma idan kana mamaki ko kana kokonto je ka gona ka ga shuka da aka yi karkashin mangoro ka gane ai wanda yake lincip da ganye da kuma shukar da aka yi karkashin ruwa wacce take ita ma lincip da ganye da shukar da aka yi ta tsakiyar rana kaga wacce tafi kumari wacce tafi kuzari wacce tafi habaka da hawa wanda ke cikin rana shi tana fa'idantuwa da zafin rana ita kuma wannan inuwar da take ciki shi ke tasirin tuwa a jikinta ashe zafin rana yana da aikin da yake na musamman wannan duka na daga cikin hikima da ni'imomin da Allah subhanahu wa ta'ala ya wa dan adam Allah ta'ala ya ce wan nujumu su kuwa taurari musakharatun bi amrihi ababan horewa ne bisa umarnin Allah subhanahu wa ta'ala shine wanda ya hore muku dukkan waɗannan ababe da kuke gani Allah ya ce inna fi zalika lalle cikin wancan lamari la ayatin akwai ababan kula da qaumi ya aqilun ga mutanen da suke da hankali Allah tabbatar da mu cikin su Allah ya ce wa ma zara alakum fil ardi na'am a ƙara wa ma zara alakum bil ardi muktalifan alwanu inna fi zalika la ayatan li qaumin yadhakkarun na'am wa huwa alladhi sakkara al-bahra li ta'kulu Naam.
cika lada. Allah ta'ala ce wa madha ra'a lakum fil ardi, na daga cikin ni'imomi fa da Allah yayi wa bayi. Suratul Anam na daga cikin surorin da Allah ta'ala ya lissafo ni'imomi waɗanda ya ni'imta bayinsa da su, wanda in ba shi Allah din ba babu wanda yayi sai maka wannan. Mun ji ɗaya bayan ɗaya muna ji tun daga saukar Al-Qur'ani babu ni'ima da ta wuce wannan. Zuwan Al-Qur'ani shine wanda ya kawo salama a duniya, ya kawo aminci a duniya, ya kawo zaman lafiya a duniya. To menene zai dabbakawa al'umma zaman lafiya? Shine yawaita karatun Al-Qur'ani din, koyo da koyar da Al-Qur'ani din. Ba kore masu koyan Al-Qur'ani ba ko hana su. Allah ta'ala ya ce wa ma zara'a lakum, da abinda shi Allah din ya halitta muku fil ardi, a cikin wannan ƙasa, mukhtalifan alwanuhu, wanda nau'ukansa sun sha bamban. Inda fi zalika, lalle cikin lamarin halittar abu daga cikin ƙasa ɗaya kuma ya sha ruwa ɗaya amma launin sa ya sha bamban. La aya, Allah ce akwai ababen kula, liqaumin yadhakkarun, ga mutane da suke wa'azantuwa Allah tabbatar da mu cikin su. Wa huwa allazi sakhara al-bahra, Allah subhanahu wataala shine wanda daga ni'imomin da ya muku ya hore muku al-bahr, teku. Mene dalilin hore tekun? Lita'kulu minhu lahman tariya, dan ku ci nama mai laushi, mai dadi, mai tafshi, alaji, kifi kenan. Watastakhriju minhu hilya, haka dan ku fitar da kayan ado da kwalliya da kawa daga cikin wannan al-bahr din, wanda su waɗannan kayan ado talbasuna ha kuke sanyawa ku da kanku. Lati wataral fulka mawakhira fihi, anan wataral fulka fihi mawakhira, wata aya imana wataral fulka mawakhira fihi ku arma na'am baka ji ba ya kace kuma wali ka gani aye wataral fulka ya abun yake na'am mawakhira li na'am fihi mawakhira li mawakhira fihi wali ka gani aye in kace fihi mawakhira he kace li babu wawun in kace mawakhira fihi he kace wa li tabtagu min fadli ka gane ko dan kar san tsiye ebe ka ka gane kar ta lallabiya ta jaka ka fadi ka san fado ba ta kyau sai dai ka ji kabab Allah kare ganar da mu wataral fulka fihi mawakhira li tabtagu waccan wataral fulka mawakhira fihi Allah ce zaka ga jiragen ruwan mawakhira suna masu ketawa fihi a cikin bahar din nan wa li tabtagu kuma ya hore muku ne dan ku budi falalar min fadlihi daga falalar Allah a cikin ruwa wala allakum tashkurun kuma domin ku zo masu godiya wa ni'imar da Allah ya muku Allah tabbatar da mu cikin bayinka masu gode ma ni'imomin da ka masu huwa alqa fil ardi rawasi Allah ta'ala shine wanda ya jefa manyan duwatsu kikin alaji gunguma duwatsu ya jefa a ƙasa dan me antami da bikum dan kar ita ƙasar ta yi tangal ta yi haka da ku ta kifar da ku hikimar Allah ce ta sa ya jefa duwatsu suka zama turaku ne ita ƙasa bayan nan wa anhara Allah ya kekketa muku koramu ga sunan mabambanta bangarori ga sunan ta ko ina aje a sharuwa wa subulan Allah ya tsatsaga muku hanyoyi ga sunan ka hautin daga nan dodar har Kano daga Kano ka wuce har Yobe a Jigawa daga Jigawa ka wuce har Yobe daga Yobe ka wuce har Maiduguri Barna kenan daga Barna Alhaji ka wuce har ka shiga ko ka shiga Chadi ko ka shiga Niger ko ka shiga Cameroon ana shiga ta wani bangare ta bangaren Adamawa ne ko da makamantan su da hanya dai ga ta nan daga nan in ka hau dodar Alhaji sai cikin Niger daga Niger ba inda zaka yi burki sai ina ina Mali ko Mali daga Mali ka fita haka zaka yi ta tafiya ka je illa masha Allah sai ka ganka Libi idan ta wata hanyar kabi sai ka ganka Algeria daga Algeria sai ka fada wannan Maghrib Morocco kenan daga Morocco kawai sai dai ka bi ruwa da ka bi ruwa sadaf sai ka fada sai ka ji kana hiyar Turai ka gani ai duka hanyoyi ne na Allah shine ya hore waɗannan
wasubulin Allah ce ga hanyoyi mabambanta amma ku sune da Allah kun tahatarun domin ku samu shiriya ta gane daidai kai ka sai idan ba Allah ba wanda yake sai ta tunaninka ka koma gida ka fito daga gida kuma ka koma gida lami lafiya kai yin Allah ne fa idan Allah ya so ya dan taba saitun kokolwarka wallahi sai ka rasa wai ina zaka bi ka tafi gidan ne ta ina zaka bi sai dai ka rika tambaya wai da Allah ina zan bi inje wuri kaza kai ka ce bako kuma dan gari ne ya samu dimuwa ya samu yayi kawo kan shi gida wannan gane damar Allah ne Allah ce ba fa duwatsu da tekuna ko koramu kadai ko hanyoyi ne kadai Allah isan ya aban kasa ba wa alamatin Allah ce akwai alamomi mabambanta wadanda mutum ke gani ya gane cewa wannan hanyar kaza ce idan ka hawo hanyar dutsen ma akwai alamomi na musamman wadanda za su tabbatar maka wannan hanyar ta dutsen ma ba ta ba tsari bace ka hawo idan ka hawo hanyar ba tsari akwai alamomi na musamman da za su tabbatar maka cewa hanyar nan ta ba tsari da kake kanta ba ta jibiya bace idan ka hanyar jibiya akwai alamomi na musamman da za su tabbatar maka da cewa wannan hanyar da ka hawo ba ta kai ta bace ko danka ma idan ka hanyar danka ma akwai alamomin da za su gwada maka wannan hanyar da ka hawo ba hanyar daura bace idan ka hawo hanyar daura akwai alamomin da za su tabbatar maka wannan fa ba ka hanyar mani kake ba idan kana kan hanyar mani akwai alamomin da za su tabbatar maka cewa wannan hanyar fa ba ta ina bace ina Kano ai haka kan ba ta hanyar Kano bace kusa da ai ka tafi can zaka dauka ka gane ai ba hanyar Kano bace ka hawo haka kuma idan ka hawo hanyar Kano akwai alamomin da za su tabbatar maka ba fa busa hanyar dutsin ma kake ba ka gane ai wadannan ai sune hanyoyin da me suka hada ka katsina ko suka shigo da kai katsina in ba ta nan ba ba inda zaka buka fita katsina sai dai ka fito ta anguwa ka koma dayan wadannan ka gane ai in ka buta anguwa zaka iya bin cikin anguwanni kai haka kai haka ka koma dayan cikin wadannan me hanyoyin amma dai wadannan sune hakikanin hanyoyin da za su fita ka daga garin Katsina ko kuma za su shigo da kai cikin garin Katsina to akwai alamomi mabambanta da Allah ta'ala ya aje kuma kowace jiha za ka ga akwai alamomin da suke gane hanyoyin su Allah ce wannan abin da ya shafi harkar rana kenan to idan dare ya dare fa duhu yayi duhu ka gane ai ko kuma a'a sahara tayi sahara a sahara ba inda za ka ga wani dutse ko wata bishiya ko wani korama a'a to kuma a'a a cikin tsantsagwarin tsabar teku kake tafiya kilomita 700 ko 1000 gaban ka bayan ka ma haka hagun ka ma haka damun ka ma haka to ina za ka ga alamar da za ta tabbatar maka da hanya wannan sai Allah sai ya ce maka wa bin najmi hum yahtadun ga kuma taurari da taurari bayi suna gane hanya suke gane saitin inda ya kamata su bi wanda duk yake da ilimin taurari ba kuma ilimin taurari ba ka gane karatu mai wanda duk yake da ilimin taurari ba ilimin taurari ba ilimin taurarin da nake nufi daban ilimin taurarin da kuma kai kake nufi daban to wanda ke da ilimin taurarin da nake nufi idan ya samu matsala ta rashin gane hanya yarsa kuma wa zai tambaya sai ya samu wuri ya fake ya makale ya saurari dare yayi zaren dare yayi taurari suka bayyana duhu ya tabbata da ya daga kansa sama zai duba ya ga cewa to ina ne gabas ko yamma ko kudu ko arewa ya kuma san hanyar sakila gabas ne ko yamma ne ko kudu ko arewa ko nawa mai kama da haka wannan ilimi ne na masu ilimi amma wancan ilimin na taurari ka buga ka ce yau daukewar ruwa kwana kaza rabin mu da ruwa yau sura kwana kaza ruwa ya sauka ƙarya kake ina ga maka wannan baka yi tarayya da Allah cikin gaibinsa ba Allah bai yi tarayya da kowa cikin gaibinsa ba ka buga ka leka ka ce sura kaza kwana kaza wane ya mutu to akwai matsala irin wannan karatun ilimin na taurari yana da matsala da damuwa Allah sa mun gane amma mu yakuri na kawo kalmar ƙarya subul da baka ne ka gane ai ita kuma subul da baka ba inda batta zuwa subul da baka komai na iya faruwa wani lokaci kawai baka ma sanin ka fada yanzu je hidin ya tashi aka tana aka zo ne aka ce karatu hada zagi nace zagi fa aka ce zagi nace to iko Allah shine zagi
da haka an karar da ni kuma sai na ga tabbas eh haka yake jiya na dau zafi kan abin da yake faruwa ga ƴan uwanmu mutanen abin nan kauye wanda idan waɗannan ƴan ta'addan sun shigo maimakon su tsaya su kare mutuncin kansu su kare mutuncin matansu da ƴaƴansu a sai su fita da gudu na kawo kalmar katan banza na faɗa ko to wannan kalmar bata dace ba su bulle baka ce wanda ya ji kila ya taba guduwa to yayi hakuri ba zagin sa nake nufin yi ba kawai haka abun yazo ina so in fadakar da shi muhimmancin matansa da ƴaƴansa waɗanda duk ya kwashe rayuwarsa kaka yana hidimar dan ta ya zai yi tara su ya zai yi jiyar da su dadi su ji dadi to amma kuma rana daya rana tsakiya sai wani mutum daya yazo ya raba ka da wani wahala da kai shekarar shekaru kana ta kokarin tattalawa ina ganin cewa hakan bai dace ba ka kyauta ba sai baki na sukuci ne wacce kalma din ayi hakuri ba haka nake nufi ba ga wanda ya fita da gudu din wanda kuma bai fita ba to dan ba da shi nake ba Allah ya sa mun gane eh Allah ya sa kuma muna ganewa Allah kuma ya bamu ikon ganewa din ya kuma bamu ikon aiki da abinda muka gane ko ya ganar da mu makula wa alamat wa bin najmi hum yahtadun Allah ce akwai alamomi mabambanta haka da tauraro bayi suke gane ina daidai yake ta hanyar su bi sai Allah ya ce ku sani fa duka ina muku magana kan ni'im ne ko kuma ni'am ni'imomin da Allah ima bayi yama bayinsa wanda babu wani wanda ya isa maka wannan ni'imar baicin Allah sai ce afaman ya khaluqu in tambaye kaman afaman ya khaluqu shin wanda ke da iko da power da zai halicci abin da yake so kaman la ya khaluqu yana daidai da wanda bai iya halittar komai ashe kenan na ga maka asalin wanda ya cancanci bauta shine wanda halicci kowa da komai shine Allah wanda duk bai halicci komai ba bai cancanci bauta ba afala tazakkarun ashe ba za ku azantu ku gane girman Allah ba ku bauta ta masa shi kadai kai ku gane fa ni'imomin da Allah ke lissafo muku baya idan da za ku zauna ku ce za ku lissafo ba za ku yi kidan yawa shi kanshi Allah ya dakata haka yace wa anta uddu ni'matallahi la tuhsuha idan da za ku zauna ku yi kokarin kididdige ni'imar Allah subhanahu wataala kaga ita kuma wannan ni'ima din sai ta zo da takuri ba irin waccan ta ni'ima din ba wanda ta zo da kuma ta guje idan da za ku yi kokarin kididdige ni'imomin da Allah ta'ala ya ni'imta ku da su Allah ce la tuhsuha ba za ku yi kididdige su ba innallaha laghafurur rahim haqiqa Allah mai gafara ne kuma mai jin kai Allah kama na gafara ka ji kanmu kar ku manta ko me kuka yi Allah ya sani kun bayyanar ko kun boye Allah ya sani wallahu ya'lamu ma tusirruna wa ma tu'linun haqiqa Allah yana sanar abinda kuke asirtawa haka abinda kuke bayyanarwa ma Allah ya sani wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa idan ka bayyanar da maganar ka to lalle shi Allah yafi ya ko ya san abinda ya bayyana karar kuma abinda ya boye ma Allah ya sani sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bih daidai ne baba mun ce a wajen Allah daga cikin ku wanda ya bayyanar ko wanda ya boye imana kuma wata ayar ke cewa wa asirru qawlakum aw jaharu bih innahu alimun bi zati sudur ku asirta maganar ku ko ku boye shi Allah ya sa abinda kira za suka kunshi ashe Allah ya riga ya gaya maka gaskiya bai boye maka ba batun ka shiga garkashin kasa kace kai Allah bai sani ba to kai ma ka san ba kai daidai ba Allah kuma ya san cewa ba kai daidai ba kuma yana nan rubuce dan Allah ne ya fada wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma tafa'alun lalle akwai matsara akan ku masu mutunci ne aikin su rubutu suna sanye da duk abin da kuke aikatawa kuma Allah ke ga maka ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid dan adam baya furta wata kalma face akwai mai rubutu yana nan tare da shi na rubuce duk abin da ya aikata ka sani kuma wani wuri Allah ke ga maka wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi 'unuqihi wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu mansura iqra kitabaka kafa bi nafsika alyawma 'alayka hasiba duk wani dan adam akwai memory card da muka lika a cikin wuyan sa wanda yake recording dukkanin abin da ya aikata da abin da ya furta da abin da yayi koda kallo ne ranar kiyama zamu shiri wannan abin a matsayin littafi zai hadu da kayan sa a bude
za a ce karanta littafin ka kai da kanka ka isa kama kanka hisabi shin wuta ce ko aljanna Allah bai zalunce mu ba Allah bai yaudare mu ba Allah bai boye mana abin aboye ba ya bude mana fili sarari ya bude mana abin sasakai gashi nan in kaga mutun ya bata to shi yaso in mutun ya shirye to daga Allah ne Allah tabbatar da mu akan shari'a me Allah ce ga ba'ala rahma wal ladina وَالَّذِينَ تَدْعُونَ مِن دُونِ اللَّهِ لَا يَخْلُقُونَ شَيْئًا وَهُمْ يُخْلَقُونَ أَمْوَاتٌ غَيْرُ أَحْيَاءٍ نعم وَمَا يَشْعُرُونَ أَيَّانَ يُبْعَثُونَ إِسْكِيَانِي إِلَهُكُمْ إِلَهٌ وَاحِدٌ نعم وَالَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ Allah ta'ala ya ce wallazina yad'un ku wallazina tad'un koyo ne ka karanta dai haka ake nufi ara mai karanta wallazina tad'una wadanda ku kuke bautawa kuke kiran su al-khidab kene wallazina yad'una kamar yadda yake nan wallazina yad'una min dunillah su kuma wadannan da suke bauta ma wani Allah ba Allah ba ku sani Allah ce la ya khalquna shay'a bas iya halittar komai ba wahum yukhlaqun bil hasil ma sudin su ne aka halitta to yaushe ne kai dan uwa zaka zo ka bauta ma wanda class din ku daya da shi ajin ku daya da shi fa saboda Allah ajin ku daya dan mutum kuma ka zo ka bauta ta masa shi ba bawa ne kai bawa ne ba ce ka bauta ta masa ba cewa aka shi ma kansa ya bauta wa Allah babu lalacewa irin dan adam yayi gari yana bautar wani Allah ba Allah ba akwai lalaci na ƙarshe Allah kuma na tsare da yin haka amwatun Allah ya ce komai da ran dadewar su za su mutu matatu ne ghairu ahya'in Allah ya ce ba rayayyu bane shi kuma Allah shine al-hayyul qayyum al-hayyul al-qayyum al-hayyul ladhi la yamut tawakkal 'ala al-hayyul ladhi la yamut ka dogara ga rayayyen sarkin nan da baya mutuwa dukkanin wanda ba Allah ba sai ya mutu kullu man 'alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram kullu shay'in halikun illa wajha komai sai ya mutu Allah ne kadai ba zai mutu Allahu akbar shin dan Allah ya zaka kiyasta wannan ranar da aka waye gari kowa bai da rayuwa sai Allah kadai yanzu ka kaddara ka kaddara wani yanayi da hali zaka samu kanka idan ka shigo cikin garin ka tsaya daga farkon sa har ƙarshen sa baka samu wani mai rayuwa ba ba kowa mutum ya zo na da hankalin sa in ba sa abu mutum zarewa zai kawai gari ka ga kuma ba wai tafiya duk ga sunan amace ba mai motsi duk azube amace to shi kuma Allah na ga maka zai kashe duniya ne duka yana kallanta hizira mata ido yana kallo adadin abin da yaso ya tashe ta ya tashe ta adadin mene abin da yaso lokacin da yaso ya tashi ba ya tashe su zai kashe kowa da komai hatta mala'iku da kake gani sun tashi aiki ai suna da rayuka ne ai suna da rayuka ne halitta ne Allah ko ba halitta ba to duk wata halitta ta Allah sai ta tashi aiki za waye gari sai shi mai halitta sai shi
dan adam ya zai iya sawara ya zai iya kawo taswirin wannan lokacin wannan ranar Allah ka samu cika da imani amwatun ghairu ahya Allah ce dukkanin su matattu ne ba rayayyu ba wa ma yashuruna ayyana yub'athun ba sa ma ji a jikin su yaushe ne za a tashe su an dai kashe su sun mutu tabbas to wane ne ya cancanci bauta ilahukum abun bautarku na hakika na asali wanda idan kuka bautata masa ba ku tabe ba kun ma ci gaba ne ilahun wahidun shine Allah kwara daya tallin tall فالذين لا يؤمنون بالآخرة سوكو وأن باسا إيماني دتاشي باي متوا باسا إيماني دلاهرة التي قلوبهم منكرة زكاة تنصنع تكيد موسو دتابابا دكو كنتو قما دتاشي باي متوا أنهم مستكبرون سنة ما سجير منك قما دبدو كر الله سنة قنن كمرسو يا ذا أي سبدو كر وان بلاس إيابا Allah ce to ire-iren waɗannan la jarama babu shakka babu ja babu tantama ko ta baba anna Allah ya'lamu ma yusiruna ma yu'linun hakika Allah yana sanar da abinda suke asirtawa abinda suke bayyanarwa ma Allah ya sani kuma ka sani innahu lalle shi Allah subhanahu wa ta'ala la yuhibbul mustakbirin baya san masu girman kai in dai aikin ka girman kai Allah baya san ka Mai girman kai Allah baya san sa. Girman kai rawanin tsiya. Girman kai rawanin tsiya ji malam Bahaushe. Duk wanda ya dura ma kanshi girman kai tamkar wanda ya nada ma kanshi rawanin tsiya ne. Ba ran da zai hadu da arziki. Ire-ire waɗancan bayi wa idza qila lahum duk lokacin da aka ce da su ma za anzala rabbukum wa menene ubangijinku ya saukar idan aka tambaye su game da alqur'ani me za ku ce game da alqur'ani me kuka dauki alqur'ani yaya kuke kallon alqur'ani qalu sukan ce asatirul awwalin ta tsunoyi kawai irin mutanen farko kawai hayaniya ce rububi ne kawai rashin aikin yi ne wasu ne kawai suka kirkira suka kawo saboda haka babu wani tabbaci ta cewa alqur'ani daga Allah yake wallahi akwai masu shakka alqur'ani nan to mu dai ba ma ciki Allah kuma karka samu ciki waɗanda ke ciki masu rabon gani Allah ganar da su waɗanda kai su dan haka Allah ka shiga tsakanin mu da su wai menene dalilin da yasa suke irin wannan maganar Allah ya ce suna yin ta ne li yahmilu awzarahum dan su dauki kayan nauyin su na ƙaryatawa da suka yi kamilatan yawmal qiyama cike cip da cip ran da kiyama za ta tsayo ومن أوزار الذين يضلونهم بغير علم هكذا سوء كاي نويم وأن سيكي بطر وبطر دليل با ألا ألا تيك سورة را ساء ما يزيرون أبن سيكي نويم دكون دوكا يا يموني أدم كر الذين من قبلهم فاتلهم Allah ce kadi makar ladina min qablihim ku yan uwa yi ta hakuri makirci bayo aka fara ba
ba kuma za a kare yau ba. An dade ana yi, an dade ana shiri-shiri ya za a yi maganin gaskiya, ya za a magance matsalar gaskiya da masu gaskiya. Wai ana kallon gaskiya ma matsayin matsala wai. Matsala wai matsala kaji matsala Allah dai sauwaka kadima karal ladina min qablihim Allah ce hakika waɗanda suka gabaci mutanen ka sun kulla makirci amma me ya faru fa atallahu bunyanahum min alqawaid sai Allah ya zai kewa ya hallarci ya zuwa ginin nasu ta can harsashin ginin alqawaid sai Allah ya siffanta makirci tamkar wani gini ne wanda mai gini ya gina. Lokacin da kake ko mai gini ya gina gini ya zama cikin ɗaki zaune dangalgal ta baya kuma ana ta rarrakewa ana rarrake ƙasa ana rarrake ƙasa idan aka gama rarrake da kwakwale da yashi ƙasa me zai faru? Kawai zai yi ciki ne ko? To dan Allah duk wanda aka ma wannan abin zai ji daɗi? Zai samu tsira? Wai ya shirya ma ya san ana kwashewa ne bai sani ba? To irin wannan fa shine abin da Allah ke ma duk wani mai kulla makirci wa gaskiya. Suna kullawa Allah na warwarewa wayamkuruna wayamkurullah wallahu khairul makirin wa makaru makaran wa makarna makaran wa hum yash'urun sun kulla kulli mu mun kullo namu kullin ba sa ji lokacin da mu muke namu kullin fa atallahu bunyanahum min alqawaid sai Allah ya zaikewa ginin nasu ta can karkashin ginin harsashin ginin Allah ya kwakwale ginin fa kharra alaihimus saqafu sai rufi ya fado ya danne su min fawqihim ta sama da su wa atahumul azabu min haythu la yash'urun sai azabar Allah ta zo musu ta inda ba sa tsammanin zuwanta. To haka dai yau duk mai kulla ma gaskiya makirci wallahi zai gama kulli yana cikin kulli yana shirin bai farga ba bai lura ba bai ankara ba bai gane ba sai ya ji an ce lokacin shi yayi sai ya ji an ce menene lokacin sa yayi kujere da yake takama da ita ce sauka idan political appointment ne ma'ana mukami ne na siyasa da wani ya nada ka ka gama kullun komai kawai rana tsakiya sai ka ji sanarwa ta fita daga bakin mai watsa labarai shi ba wanda ba kan ba za ka ji ta bakin shi ba daga bakin mai taimaka masa ka harkokin watsa labarai ta bakin shi za ka ji cewa an nada wani an sauke wani kuma nadin ya fara with immediate effect ma'ana nan take alaji nan take masu dan gadin ka baki kaga sun janye jikinsu suna kokarin su gano wane ne wancan dan su kuma inda yake ka gane with immediate effect nan take alaji shi kuma wanda aka ba yana can kwance wakila yana gona za a yi ta kiran shi network can a samu da kira alalawoshi a ce ai kai ne wani kai dan Allah an riga an gama daga can za a fara sara mai dan kai dai sorry sa kuma ya zama sadin dan daga lokacin fa ya samu kaho wanda duk ya soka ya soku ka gane shi kuma wancan wanda dai ake ce ma sorry sa yes sa yanzu kuma ya zama sorry danki alaji ya zama jaki alaji kunnuwa ma sun yi ƙasa alaji fankan fayau wallahi dan uwa ka taka a sannu duk wata kujera da zaka hawo ba kai ne farkon hawanta ba dubban ka sun hawo sun wuce duk wani matsayi da zaka hawo ba kai ne farkon zuwa wannan matsayin ba ko wanda suka fara hawa wannan matsayin dan uwa kar matsayi na siyasa ko matsayi na mulki ko matsayi na kuɗi ko wani abu mai kama da haka ya ja ka kama Allah ba daidai ba ka kulla ma Allah kulli wallahi Allah zai warware kullinka naka din yana da rauni na Allah shike tabbata shi yasa masu riƙe da muƙamai na gwamnati da masu riƙe da muƙamai na siyasa da masu riƙe da muƙamai na sarauta da masu riƙe da muƙamai na kuɗi ai shi ma muƙami ne kai ba mai muƙamin komai ba amma in kana da kuɗi masu muƙamin ba su yi sai da kai da masu muƙami irin na ilimi to dukkanin abin da Allah ya baka kama Allah aiki da shi kar ka kulla ma Allah makirci da wannan abin shifa har kullum matsalar ma mai ilimi ta fita kowa dan duk wanda ya yi ma Allah ba daidai ba yana sanin ba daidai ba ne to azabarsa
ta fita wanda yayi bai san ba daidai bane. Shi yasa magana da mai girma gwamna yayi dan cewa ku malamai fitilar hannunku take. Fitilar hannunku take, ku ya kamata ku haska mana, idan ba ku haska daidai da ya dace ba to ta ku wutar sai ta fita mu. Yeso ka kuma wallahi da gaskiya yake. Maganan nan gaskiya ne, maganar sa karfe. Mai girma gwamna Allah ya kara lafiya. Ya faɗa wa malamai cewa haka yake. Yace mu ba mu bakin komai. Dan sanda ba bakin komai. Shi dan sanda yana dealing da gangar jiki ne. Shi kuma malami yana dealing da rai ne. Zuciya. Shin da wanda ya mallaki zuciya da wanda ya mallaki gangar jiki wane ne ke da nasara? Wanda ya mallaki zuciya, kai malami kana shiga zuciya ne. Zuciya. Zuciya kake shiga ka gyara zuciya ka daure ta ka wanke ta kitas ta zama ta gari. Shi kuma jami'in tsaro sai dai sa makami, makami kuma aka yi wani lokaci sai kai gaba ya aiki. Ba a tsoron sa, amma zuciya aka kan mallaki zukatan bayi cikin kankanin lokaci musamman idan zuciyarka ta zama kyakkyawa. Idan zuciyarka mai kyau ce cikin sauki sai Allah ya ballaka maka zukatan bayi al'umma. Da ka ce kaza to kazan za a yi. To wallahi na ga maka mai ilimi wutarsa daban ce in an je ranar kiyama idan bai yi daidai ba. Kuma ilimin nan ta kowane bangare, yau ka kula da kyau ko ƴaƴanka suka maka laifi ka kira su kace wane aka kai kaza, ce wallahi babu mun san babu ba daidai bane. He kace me kuma gefe kai dalice aka yi, ce wallahi baba na sani. To me yasa kai kawai dai na ga ko ina sha'awa in yi ne, ma'ana reni kenan. Shin dan Allah in ka tashi hukuncuwa zaka fi hukuntawa wanda ya kan sani ko? Ka kula da kyau fa. Allah ya ce maka hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamuna innama yatadhakkaru ulul albab. Kalmar alima ya'lamu. Alima ya'lamu. Ya'lamuna fi'ili ne wanda yake ta'addi. Amma he aka wadatu ba a kawo maf'ulin sa ba, aka rufe abin saboda abin ya hau kan kowa. Aka ce maka ya alamuna zahiran ko ilimin su akan me yake farawa yake fadawa akan zahiran shine maf'ulin bihi din nan. Ko aka ce maka hal yasawil ladina ya alamuna wal ladina la ya'lamun, ya aka istitari aka kyale maf'ulin saboda abin ya hau kan komai, kan kowane irin ilimi, duk wani ilimi sunansa ilimi. A kowane fage idan ka samu mai ilimi a wajen, idan yayi ba daidai ba to laifin sa yafi na wanda bai sani ba. Hal yasawil ladina ya alamuna والذين لا يعلمون انما يتذكر اولو الالباب. ان uwa ان uwa mu ji tsoron Allah, mu yi aiki da matsayin da Allah ya ba mu. Kai mai mulki kai aiki dan gina hanyar Allah ba dan rusa hanyar Allah ba. Kai mai matsayi mai kudi, mai kudi kai da Allah ya ba kudi, kai aiki da abinda Allah ya baka dan gina hanyar Allah ba dan rusa ta ba. Kamar yadda yau dinnan wani ba Allah ya kawo wani abu ya ce a gyara masallacin nan alaji, turare irin na wuta alaji, turaren wuta kwalaye ya kawo alaji, da robobin turare shi kanshi na ruwa shi ma katan katan, ko in ce kwalba kwalba ga sunan, ga kuma mofa alaji wanda za a zo a yi mofin, ga tsintsiya da za a fara sharewa, tsintsiya a fara share datti, ga kilin omo mai suna omo alaji wanda za a daure masallaci. In an daureyi masallacin an wanke, ga mofa wanda za a yi mofin, in an yi mofin ga kuma turare na ruwa wanda za a dan fefesa sa masallacin yayi kanshi. Bayan nan alaji ga kuma tsintsiya wanda za a dan cinna ma wuta a dan lilliƙa, ka ji kanshi na tashi ta ko ina. Wannan fa aikin Allah kenan fa, aikin Allah kenan, ba kowa ke iya ba sai wanda Allah ya zaba. Zabe ni na Allah, kamar yadda shi kanshi lalacin ba kowa ke lalacewa ba sai wanda Allah ya zaba. Ai zabe ne duka. Wancan bawan Allah da yayi wannan aiki muna addu'a Allah ta'ala ya kyakkyawan sakamako. Allah ya kyakkyawan sakamako. Kuma muna fada dan uwa ka gina alkhairi, ka shuka alkhairi, ko bayan baka alkhairin ka zai ci gaba da tafiya. Ka gina alkhairi, ka shuka alkhairi, ko bayan baka alkhairin ka zai ci gaba da tafiya. Dan alkhairi da muka samu na wannan kayan da za a tsabtace a gyara masallaci, alkhairi ne wanda Alhaji Isa mai lemu ya assasa. Marigayi Allah ta'ala ya jaddada masa rahama. Muna addu'a Allah shi yafi kurakuransa.
inda shi bai zo ya tsaya ma hanyar yana tafiya ba to shi wanda ya gaje shi bayan bashin da bai yi ba da mene ba da bai yi ba shi dora shi akai a hanyar in uwa mu je mu dauko ɗan uwan mu da ƴaƴan mu da dangin mu mu zo mu saita su akan tafarkin aikata aikin daidai ko ba mu za su yi idan ko ba mu dora su a hanyar ba to mun tafi da alkhairin shikenan eh mun tafi da mene da alkhairin mu fada da alkhairi muna addu'a Allah ta'ala ya ma Alhaji Isa rahama sauran magabatan mu Allah ka jaddada musu rahama musamman malamin da ya asasa makarantar jagaban tafiya almarhum al-sheikh malam zakariya katsina rahimahullahu kenan Allah ta'ala ka jaddada masa rahama eh rahimahullahu ko kace rahmatullahi alaihi amma ba za ka ce rahimahullahu alaihi ba za ka ji suna cewa rahimahullahu alaihi ko a rubuta rahimahullahu kuma ya sa alaihi a ba za ka ce rahimahullahu kuma ka ce alaihi ba sai dai ka ce rahmatullahi alaihi rahmatullahi alaihi rahmar Allah ta tabbata a kansa ko kuma ka ce rahimahullahu Allah ya ji kansa amma ka ce rahimahullahu alaihi to akwai damuwa wajen larabcin sai mu ƙara kula mu ƙara gyarawa Allah ya sa inda sakon na wajaha da shi Allah ka sa ya je wurin dan akwai ni duk ne magana akwai abin da nake nufi akwai kuma wanda nake magana da shi kai tsaye ba na magana da mutum daya eh ba na magana da mene mutum daya ina magana da mutane da yawa in ina magana da mutane da yawa riga ce kawai muke dinka mara wuya duk wanda ya dauka ya dora ya yanka daidai wuyansa to ita ce tashi shi ya sanya ka gane ai ranne ne wa'azi kan menene wani rubutu mun sako yace wallahi malam karatun ka naji kamar matsalar gidanmu yadda kaga gidanmu yadda kaga menene yace to kai gidanku ka sani ai gidajen da ke da irin wannan matsalar Allah kadai sun asali sai san adadin su amfanin karatu kinin da kuma zuwa makaranta Allah ta'ala ka ƙara fada da ilimin ka kuma ba mu ikon yin aiki da ilimin da Allah ya ilmantar da mu abin da ya jawo wannan maganar shine wasu sun shirye tanadi da shirin rusa musulunci Allah ya biyo musu ta ƙarƙashin ƙasa ya rigargaza dukkanin wani tanadin su to kai ma a yau idan ka dau matakin rusa hanyar Allah to Allah zai bi matakin hanya rusa taka hanyar kai kuma wallahi Allah ne zai yi nasara atahumul azabu min haythu la yash'urun azaba ta zo musu ta inda ba sa ji a jikin su ba sai tunanin hakan ba summa yawmal qiyama sa'annan ran da kiyama za ta tsayu yukhzihim Allah zai wulakanta su ya tozarta su ta yaya ta yadda zai sa su wuta kenan rabbana innaka man tudu cikin nar faqad akhzaita ya ubangiji mu Allah duk wanda ka sa shi wuta Allah ka wulakanta shi Allah karka wulakanta mu wa yaqul Allah zai ce da su aina shurakai alladhina kuntum tushaquni fihim haka arama ya karanta bi kasrin nun tushaquni ina abokan tarayya na Allah zai ce da su ina abokan tarayya ta ala haddi qaulikum ala za'mikum yadda kuke faɗa da kuma rayuwar da kuke amma maganar da Allah ke magana cewa abokan tarayya Allah ya san bai da abokan tarayya ina abokan tarayya na da kuke rayi cewa suna inin abin da nake yi alladhina wadanda kuntum kuka kasance a gidan duniya tushaquni kuke ja'in jadani dan dukkanin dokar da kaji daga cikin alqur'ani nan daga bakin Allah take kai tsaye to idan kai musu da dokar alqur'ani wanda kaji daga bakin mu to ba da mu kake ba da Allah kake ina abokan tarayya ta alladhina kuntum tushaquna fihim wadanda kuke yaye kayan ku ku kwashe kayan ku ta bangaren su saboda su kuce ba ku ba wane kuma tare da cewa shi wanen nan yana kan tafarkin Allah shi kuma wancan da kuke ce kuka ce kuna tare da shi ba kan tafarkin daidai yake ba a kansa kuka tsage kayan ku daga janibin Allah suna ina a yau qala alladhina utul ilm wadanda aka bawa ilimi malamai kenan masana alqur'ani eh qala alladhina utul ilma malamai masana alqur'ani wadanda suka yi ki da alqur'ani
Ah, to menene hujjata ta fadan wannan maganar? Bal huwa ayatun bayyinatun fi sudurin ladina utul ilma. Qala ladina utul ilma fi sudurin ladina utul ilma. Al-Qur'ani ayoyi ne bayyananu a cikin kirazan waɗanda Allah ya damfara wa ilimi. Su wane ne masu ilimi? Su ne masu Al-Qur'ani waɗanda suka aiki da Al-Qur'ani. To su waɗannan masu Al-Qur'ani su ne za su faɗa cewa innal khizya al-yawma, lalle wulakanci da kaskanci da muni, wulakanci wasu da mummunar azaba, ma'ana wuta a yau ta tabbata alal kafirin akan kafirai. Su wane ne kafirin? Allazina sune wadanda ta tawaffahumul malaikatu, malaiku ke karbar rayukansu a wani hali, zalimi anfusihim, an yi hazfin nun lil idafa kenan, asalin abin zalimina ne, amma za a idafa zalimina zuwa ga anfusi sai aka yi hazfin nun, ya kace zalimi anfusihim, hal nasu suna masu zaluntar kawunansu da kansu, ma'ana sun bauta ma wani Allah ba Allah ba, sun yi shirka. يا بني لا تشرك بالله ان الشرك لظلم عظيم كاجي فسر الظالم انفسهم دين لوكacin da malaiku suka zo karbar rayukan wadannan mushrikai fa alqaw salam sai su jefa ma malaiku aminci kalmar aminci su ce da su ma kunna na amalumin su wallahi ba wani mumuna yake da muka kasance malaikata wa mutanen kirki ne mu Allah ce bale tabbas ƙarya kuke yi me dalili inna allaha alimun bima kuntum ta'malun haqiqa allah ya san abin da kuke aikatawa allah ya san komai ya ruce komai akan abin da kuka mutu kuna yi ne za a kuka tabbata kuna yi ne za a karbi rayuwarku allah zai ce su fadkhulu abwaaba jahannama imana ka ji kaskancin na karshe fadkhulu abwaaba jahannama ku shiga kofofin jahannama kwana nawa sati nawa wata nawa shekara nawa Allah ce khalidina fiha hal na ku kuna masu dawoma cikin ta har abadan abidina falabisa mathwal mutakabbirin Allah ce tirda makoma ko matabbatar masu girman kai wanda take ita ce wuta Allah kai mana sani da shiga wuta sadaqallahu alazim abin da muka karanta ya zan dai Allah ka ba mu lada kuskure da muke saboda karancin sani Allah ta'ala ka mana afwa marasa lafiya daga cikin mu gida kuwa su fita Allah ba su lafiya masu lafiya Allah ka ba mu ikon bauta maka yadda kake bukata iyaye da suka yi mana sulhu zuwa wannan duniya wadanda suka rasu Allah ka ji kansu masu rayuwa da mu da muke tare da su Allah ka mana arzikin cika da imani dan kasuwar mu marasa jari Allah ka ba su jari masu jari hannu karami ne ko Allah ka ba su ciniki mai albarka ma'aikatan gwamnati daga cikin Allah ka masa ci gaba mu dalibai da muke bisa hanyar neman ilimi Allah ka ba mu ilimi mai amfani a gare mu duniya da lahira wadanda ba su gidajen kansu Allah ka ba su wanda suke da shi Allah ka ara musu masu karancin sutura Allah ka wadata su da ita wanda suke da ita Allah ka ara musu dan kasuwa da suke zauna cikin shagunan haya Allah ka hore musu nasu wanda suke zauna cikin nasu Allah ka ara musu yan uwa da ake bin su bashi Allah ka hore musu abinda za su biya wadanda suke bi Allah ta'ala ka sa a biya su dukkanin mu kowa da hanyar neman sa ta alkhairi Allah ka masa kyakkyawan buɗe mu karanta salatin annabi tare da isi fari har wa fati abinda muka roƙa Allah ta'ala ya karfa mana